wayo na bane. Mai yaudari shi asifar sana ji ba ƙarya ba, zai yi ma magana gaskiya ba za ya faɗa ba. In yayi alkawari ba fa zai cika ma shi ba, da shi abun kunya ba gudu yake yi mai ba. Zai iya kulla maka shari sanda ba ka zata ba, gaban ka sai ya gwada ma kauna kamar ba shi ba. Ga misali zana ba ku yanzu, kunga kaina ta yanda so ya wanzu. Na yi fama cikin sarai ya gurzu, shi ya samun kari nake ta zazu. Kin tuno alkawarin da kin kamun tun farko, da kika ce za ki rayuwa da ni mai karko. Hakan ya sa na amince da ke gidan ku na aiko, domin ayo magana ni da ke ayi mana baiko. Ashe ke a nufin ki dai kisa na kunci, wurin ki ya cika yau kin saka ni kukan zuci. Dare da rana sai juye ban iya barci, juyan gidanmu suna damuwa wai ban da azanci. Yau da ran kin gama kwashe duka sisi da taro, ce na je duka abin da zan yi ba kya tsoro. Ba zan yi komai ba ni ba na duba cizon sauro, amma akwai Allah mai biyan bukatun gwauro. Da biki dubi hawayen da ke idanuna, da kika zam sanadin duk zubar hawayena. Dole zan ɗauki shawarar abokaina, duk da zafin ƙunar da ke a kirjina. Ashe da nisa daga nan Kano ka doshi Maradi, kuma da nisa daga Barna za ka bulla Makurdi. Na bar ma Allah ikonsa shi yake da mabudi, ki kaddara na ɗauka bayan wuya sai daɗi. Shekaran dawa bai kamar ta kanda ba, dan gida ai ba zai kama da bare ba. Dugudin doki sama dai ba zai hau ba, abinda kin kai mun kin sani baki daidai ba. Alfahari na ko da yaushe kullum shine ban taba cuta miki ba sai dai alkhairi. Ke makin shaida na har da yabo kika bani duka bukatu na ki ni ke yi ba gori. Ke kika ce kin bar ni kin ga